tanadin da nake tayowa in babu ke tanadi na sai wargaje. Cikon tanadin da nake tayowa in babu kai tanadi na sai wargajewa. Zuciyata na kamu da kauna ke ce silata in babu ke shin ina ne. Na baki duka sirrina da nake ta furtawa a ko'ina don kira ne. Kewar ki ta kama raina har da ruhina in babu ke duk shirina zai wargaje.